Bambancin da ke tsakanin jaruma Rahma Sadau da jaruma Hadiza Gabon. Laƙabi: Hadiza Gabon ana mata laƙabi ne da 'yar maye. Ita kuwa Rahma Sadau ba ta da wani tsayayyen suna da ake mata laƙabi da shi. Garin zama: Hadiza Gabon tana zaune a Kano ne, ita kuwa Rahma Sadau tana zaune a Kaduna. Yawan 'ya'ya: Hadiza Gabon ba ta da ɗa ko ɗaya, haka ma ita ma Rahma Sadau ba ta da ɗa ko ɗaya. Shekarun haihuwa: jaruma Hadiza Gabon an haife ta ne 1 ga watan Jun 1989. Ita kuwa Rahma Sadau an haife ta 7 ga watan Disamba 1993. Yawan shekaru: Hadiza Gabon na da shekara 32 a duniya, ita kuwa Rahma Sadau na da shekara 27 a duniya. Hadiza Gabon ba 'yan asalin Najeriya ba ce, an haife ta ne a ƙasar Gabon. Ita kuwa Rahma Sadau 'yan Najeriya ce, an haife ta a jihar Kaduna. Shekarun fara fim: Hadiza Gabon ta fara fim ne a shekara ta 2009. Ita kuwa Rahma Sadau ta fara fim ne a shekara ta 2013. Fim na farko: Hadiza Gabon ta fara fitowa a fim ɗin Artabo, ita kuwa Rahma Sadau ta fara fitowa a fim mai suna Mai Farin Jini. Fim ɗin da ya fito da jaruman: fim na farko da ya fito da Hadiza Gabon shine 'Yar Maye. Ita kuwa Rahma Sadau fim ɗin da ya fara fito da ita shine Jinin Jikina. Sana'a kafin fara fim: Hadiza Gabon kafin ta fara fim ta fara fitowa ne a matsayin mai koyarwa a makaranta, wato malaman makaranta. Ita kuwa Rahma Sadau sana'ar ta farko ita ce sana'ar rawa. Matakin karatu: Hadiza Gabon kafin ta fara fim ta gama sakandare ne, ita kuwa Rahma Sadau ta yi digiri. Yare: Hadiza Gabon tana jin Faransanci, sannan kuma tana jin Hausa, tana jin Turanci. Ita kuwa jaruma Rahma Sadau tana jin Indiyanci, tana jin Turanci, tana jin Hausa. Hadiza Gabon tana da mabiya ƙalla mutum 2,300,000. Ita kuwa Rahma Sadau tana da mabiya ƙalla mutum 2,500,000. Mabiya a Twitter: Hadiza Gabon aƙalla tana da mabiya mutum 390. Ita kuwa Rahma Sadau tana da mutum 749. Mabiya a TikTok: Hadiza Gabon tana da mabiya ƙalla 148. Ita kuwa Rahma Sadau tana da mabiya ƙalla 78,000. Kuma haka zalika wa'annan taurari guda biyu su ne taurari mata da suka fi kowanne jarumai yawan masoya da yawan farin jini a masana'antar Kannywood. Wasu daga cikin masu sauraro za su ce kamar mun yi son zuciya ne wajen kawo wa'annan mata guda biyu a matsayin wa'anda suka fi kowanne jarumai yawan masoya da yawan farin jini. Ko kaɗan abin ba haka bane, don kafin mu kawo wa'annan sunayen jaruman sai da muka tsaya muka yi bincike kamar a Facebook da Instagram. A cikin wannan shirin za mu ga cewa Hadiza Gabon ta fi Rahma samun ɗaukaka da daɗewa a cikin harkar fim ɗin. Sai dai kuma Rahma Sadau ta fi Hadiza Gabon samun ɗaukaka da farin jini a harkar kafafen sada zumunta kamar Facebook, Instagram. Ta fi ta yawan mutane mabiya. Bambancin da ke tsakanin Hadiza Gabon da Rahma Sadau wajen yawan fina-finai: aƙalla Hadiza Gabon ta yi fim aƙalla sama da guda 300, ita kuwa Rahma Sadau aƙalla ta yi fim kamar guda 150. Duka anan za mu kamo ƙarshen wannan shiri mai taken fitattun jarumai masu askawa a masana'antar Kannywood. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu kamo sabon shiri mai taken fitattun jarumai masu aska a masana'antar Kannywood, inda za mu kawo muku bambanci da ke tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango da asalinsu da inda suka taso da sana'ar da suka fara yi da yawan fina-finansu. Amma kafin nan muna so ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura a wannan tasha.